أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Jama'a assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi, yau ma mun ƙara kawo muku wani sirri wanda yake sirri ne mai matuƙar amfani ga dukkanin mutanen da suke mu'amala ta haƙan zinare, ko in ce suke sana'a ta haƙan zinare. Insha Allah, sakamakon cewa akwai waɗanda suke yawan yi mana magana akan shi ainihin haƙan zinare ɗin. To insha Allah muka ce bari mu fitar da sirri mu faɗa ma mutane wanda za a amfana insha Allah ta'ala. To duk wanda Allah ya sa yake harka ta zinare kuma ya kasance yana bashi wahala ko ma dai baya bashi wahala, to yana da kyau an ce in kana da kyau ka ƙara da wanka. To wannan sirri ana yin sa ne lokacin da za a fara haƙan rijiyar da za a haƙa, ko kuma in mutum Allah ya sa bai san haka ba har sai da ya fara haƙawa, to lokacin da ka ji wannan to za a iya fara aikin ba matsala insha Allah. To abin yadda yake, wannan aiki sauka ce ake yi, ana yin sauka ce guda 3 ko kuma 9. Ana yin ta sau 3 ko kuma sau 9. Insha Allah idan aka yi ana so a samu abin yanka sai a yanka, to insha Allah Allah zai bayyana alkhairi a gurin da ake wannan haƙa. Yadda ake saukar shine sauka ce ake idan an fara duk aya za a karanta wannan ayar: wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum. Wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum. Wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum. Ita ce ake karantawa duk aya ta ita wannan sauka kenan. To a haka ake yi har izuwa minal jinnati wan nasi. Insha Allahu wannan sauka ita haka ake yin ta. Duk aya ana buƙatar a tsaya tsayin daka akan wannan sauka, a tsaya a yi ta daidai yadda ya kamata kuma a lokacin da ya kamata. Saboda shi kowane lokaci akwai wanda yake da mustajaba, da kuma akan abin da ake so a ga an cimma, to kowane abu akwai yanayin lokacinsa. To ana so a yi shi ne a tauraron Shamsu. A tauraron Shamsu ake so a yi shi, a yi wannan sauka. Insha Allah aƙalla dai ana so a samu mutum 3 ko mutum 7, gashi nan dai yadda dai ake ganin dai za su iya gamawa a cikin wannan tauraro kafin ya fita. Insha Allah haka ake, Allah zai bayyana alkhairi insha Allah ta'ala.